an taɓa min wata tambaya kaina ya buga sosai, wallahi tambaya ne mace ta yi min. To ka san kowa yana son sirrin kansa ko? To sai aka ce malam wata ƙawata ce, kaga yanzu ba mu santa ba kenan, mabani lil majhul. In ma wadda ta tambaya zan yi zargi to ba ita ba ce, wata ƙawarta ce, mabani lil majhul, ba a santa ba. Ta ce ta haihu, da ta haihu tana shayarwa sai mijin ya zama shi nonon nan na jaririn shine abun shansa. Ta ce yana dawowa daga aiki zai kira matar ya kama nonon yadda ya ake bawa jariri fa, haka zai kwanta. Ta ce ya zuka ya zuka ya zuka. Ka san nonon masu shayarwa Allah ya masa wani tsari, idan lokacin zafi ne ana sanyaya shi. Ya ga yaro in jariri yana shan nono lokacin zafi za ga ba zai taɓa yin gumi ba, amma abin nan lokacin zafi ne ba zai yi gumi ba. In lokacin sanyi ne ka kula da yaro in yana shan mama za ga har yana gumi. Allah yana dumama nonon, yana sa jikin matan yana dumama nonon. Ta ce to wallahi in ya dawo daga aiki ya zauna ya sha har sai ya yi gumi, kuma matan shi ne. To har ta kai wai ya zaunar da matan ya ce dan Allah yana roƙon alfarma. Ta ce alfarman me? Ya ce yana so zai soyo kayan madara irin frosco cream din nan na yara ko, zai soyo ya kawo a dinga ba wa yaron, shi yaron ya barmar nono. Na ce to anya wannan ba wasu bokaye suka bashi wani tsafi ba kuwa? Dan abin mamaki, ni ban taba jin irin wannan ba. To amma da man ka san malami da likita yana rike da sirrin mutane ba iyaka. Likita za a je asibiti kaga zai kalli tsaraicin mutum ya ji komai, abubuwa da yawa. To haka malami yake. Na ce mata ba wani anya abu na tsafi ko wani ya sa shi cewa zai yi kuɗi ko wani mukami ko wani abu, dan ni ban taɓa tunanin a hankalin mutum ya sa nonon mace jariri yana sha ba. Abinda zaka ga in da tsautsayi ma ya shiga bakinka sai ka dinga kana zubar da abin nan ko, saboda kana jin shi da karni. To Allahu a'lam.